ne farkon zance, annabi ne fitilar zance, annabi ne hasken zance, annabi ne ƙarshen zance. Annabi ne farkon zance, annabi ne fitilar zance, annabi ne hasken zance, annabi ne ƙarshen zance. Ya rabbi kalamun ce, albarmar ka nake zance, wacce kai wa aminin ce, annabi ne farkon zance. Rabbi salati din kamar, har da aminci karamar, ba adadi duk kai taimar, annabi ne ƙarshen zance. Har ahalinsa sanya su, har asahabu ka sanya su, har ulama'u ka sanya su, sun hidima ga Rasulallah. Zan yi yabo alamince, a kira ni na zo nake zance, annabi ne na tantance, shi na rike masoyina. Ya rabbi kalamince, zan magana a cikin zance, annabi ne fitilar zance, shi na rike masoyina. Gani gurin ka aminillah, kai ne dai kan zilla, annabi hasken nurillah, shi na rike masoyina. Na rike san manzon Allah, shi ya kira bautar Allah, shi ya karɓo masalla, na rike san ka Rasulallah. Yan uwa mu rike manzon Allah, dan shi san sabai illa, san sake kore matsala, na rike san ka ban kwalla. Na ji kiranka na amsa, a san ka Rasulu ba wasa, san ka jikina yayi rasa, a bar ni da kai ni na amsa. Gani gurin ka fiyayye, manzo na koyin alfarma, dan Aminatu haske kai ne ni da rike mafitata. Karbati ake ni a kira ni da zo ni Madina, in ka kira ni da zo ni Madina, ni na san bana ki na zo ba. Annabi ne farkon zance, annabi ne fitilar zance, annabi ne hasken zance, annabi ne ƙarshen zance. Annabi ne farkon zance, annabi ne fitilar zance, annabi ne hasken zance, annabi ne ƙarshen zance.